wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum sunana Tijjani Abdullahi Asase. A wani bidiyo na gani na dan sarki Kilishi wanda ya sa nake da abun faɗi da kuma zan faɗa kuma in ƙara tambihi a kai. Competition na masana'antar fim, wani yana da gida, ni ma sai na yi gida, wani yana da mota sai na yi mota, wani yana da yayi abu kaza sai na yi abu kaza, wani sai yayi abu kaza. Majority passion, ana competition akan passion, competition akan kaza da kaza da kaza. Abin har kana iya gane wani mutum akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Dan sarki, barin ƙara maka wani abu. Ni Tijjani Abdullahi Asase yaron rarara ne, ni yaron Dauda Adamu Kahutu rarara ne. Duk inda na shiga ina alfahari da haka, ni yaronsa ne. Na mutuwa ma yaronsa ne ni, ko ka zagen ko kar ka zagen, ko ka faɗa ko ka faɗa. Kai siyasa, ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da ike Najeriya idan na je gurinsa na ce ibani wani abu, idan baya ƙaunar rara kai yaban, idan baya son sa kayye min, idan na zo ikalle ni ya ce mayaudari ne fita tafi. Abinda nake samu gurin mai gidana ya ishe ni, ba sai na je gurin kowa ba. In dai shi ɗin yana raye ya isa. Kuma na gaya maka ka sani ɗan sarki Kilishi, duk yaron Dauda Adamu Kahutu rarara, in dai Dauda ya yadda kai a gargashinsa kake yaronsa ne, wallahi kana da gida kana da mota, an baka gida an baka mota. Idan ba za ka iya rike mota ba, an baka mota an baka gida. Idan ba za ka iya rike gida za ka iya rike mota, an baka mota. Ko mace ko namiji, in dai wannan yaronsa ne, akalla a kasar mun fi 400 banda abokan arziki. Me competition na mota, menene akai competition na mota? Ga halin da masana'antar fim take ciki, ga halin da mu yan fim din, ga yanayin yunwa da talauci da yake damu. A rayuwa ta duniya competition za a yi kamar rigimar da aka yi tsakanin Abdul Ahmad da Dauda Adamu Kahutu rarara. Wannan ya ba wancan mota, wannan ma ya ba wancan mota, wannan ya ba wannan gida, wannan ma ya ba wannan gida. Wannan ya zo ya raba shinkafa, wancan ma ya raba shinkafa. Wannan ya raba kaza, wannan ma ya raba kaza. Wannan shine competition, shine wanda za a taimaki mutane. Ni an yi interview da ni ma, aka ce tsakanin Dauda Adamu Kahutu rarara da Abdul Ahmad ba a shiri. Nace in Allah da ba za su shirya ba, saboda ana samun alheri da su. Wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Ana son mai gida kamar Adamu Dauda Kahutu rarara. Ana son mai gida kamar Abdul Ahmad. Yau Allah ya ji gan Adam Zango ba dan ya mutu ba, duk yaransa ƙarya yake ita bai taimake shi ba. Babu wani mutum da zai zauna a ƙarƙashi, ya zauna a ƙarƙashin sa, ya rayu a ƙarƙashin sa bai taimake shi ba. Idan ya samu arziki, wallahi yaransa suna cikin arziki. Idan ba shi da shi, ba shi da shi. Sannan yau kwaman yaron nan gashi, ga yaron nan Anuhu Abdullahi, shi nasa salon ba irin na kowa bane. Rayuwar wannan yaron dan halak ne, ba ruwansa da wannan dan PDP ne, wannan dan kwankwasiya ne, wannan dan kaza ne. Idan alheri ya tashi kowa yake yi wa. Babba yaro, dattijo, komai kaga kyautarsa ta zo lokacin da kake da bukata, ka ji kamar ka kuka. Kuma wakili ne na NPM. Amma da ana wani competition, wai wani yayi mota miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza ɗinka ta banza, miliyan 100 kaza ta hofi. Yan uwanka suna cikin yunwa da fatara da talauci, babu taimakekeniya. Gaskiya ne a faɗa. Yau a rayuwa ta duniya akwai kwaman MC Malam Ibrahim Sharikan. Duk mutumin da ya aiki da shi, bai taɓa yin aiki da shi hakinsa bai fita ba. Har laƙabi ake masa da shi mai cash, shi ba ma je kaza ba ta ransu ba. Akwai irin waɗanda in dai sun samu, yaransu sun samu, ka je ka kalli yaransu. Gashi a matuɗin, ka je ka yi aiki da Abubakar Bashir mai shadda. Ƙarya kake ka ce an zalunce ka ko an cuci hakkinka ko kuma an cutar da kai a cikin wannan abu. Babu. Dauda Adamu Kahutu rarara ya raba wa mutane alkhairi daga kan garinsu. Yau gashi nan tun ana yi rabo a Kahutu, yanzu har rabo ya tafi Guru, shi ma can rabawa ake yi.
ni Tijjani Abdullahi Asase da azumi sai da aka bani shinkafa mota guda pickup da kuɗi wajen miliyan 4 na raba wa mutane